alaikum. Da Allah yan mata ko zan iya sanin sunan ki? Malam ka daina bi na, ni ban san ka ba, kawai ku samarin nan sai ku dinga ganin yan mata a hanya kuna cewa na a baku a gaya muku sunan mutum kuma bayan ku kun san ba ku a duba ajin ku. Ka san ni ba ajin ka bace ba, ka je ka duba ajin ka. Okay, ki ya hakuri. Dama ni ne wanda muka haɗu da ke a Facebook. Na ce ki turo min da account number ki zan samu ki wannan 2 million din. To amma abin da yasa na ce ki bani sunan dama zan duba in ga idan ya zo ɗaya da account number in tura miki, tunda kin ce haka shikenan sai Allah bai ni ce matsala aka samu. ai kuma shikenan ta wuce ne ba na